To gashi da ta ji an yi maganar saurayi sai ta kashe, me za ka ci akan wannan abu? Ni ko da ce ba yi wannan prank din ba na yadda da ita. Oke, ka ji da ita, amma da an yi maganar saurayi cewar ana kace kace ta faɗi sunan saurayi kuma sai ta kashe, kana ga ba wata matsala? Na tabbatar ba wani matsala. To alhamdulillah bukata ta raka malami sana Mr. Kamis kai fa. Sunana Okasha. Malam Okasha, to Malam Okasha kana da budurwa? Ina da budurwa. Kuma tana son ka? Ina tunanin tana so na haka. Tunani ko kuma tana son ka? Na tabbatar. Ka tabbatar tana son ka. To saboda haka ina son ka ban number ta a nan wajen, zan mata loyalty test, amma kar ka yi magana, kawai kai dai ka zuba ido kai shiru, ka ji me zan faɗa, ka ji me za ta ce, ni dai na san me zan gaya mata. Okay, to ba damuwa. You are in ka yadda? Ba damuwa. Okay, to saboda haka a samu number ta a nan wajen. 090. Zero. Assalamu alaikum. Ya kike a gida? Lalla ina magana da Basma ne? To alhamdulillah bukata ta biya. Ni suna Mr. Kamis, kina ji? Ina da gidan TV ne a online a duniya, ana live station daban-daban mutane suna gani yanzu haka. To ina live station yanzu muna tare da wani bawan Allah, ya ba mu number ki yace ke ce budurwarsa kuma Allah da ke zai aura, amma akwai sharadi guda daya da zamu bashi kyauta in kin ci. Kina ji? Sharadin shine ki faɗa mana sunan saurayinki wanda ke so shi zaki aura, to in Allah ya yarda zamu baki kyauta mai karfi, zamu bashi kyauta mai karfi in Allah ya yarda. Kuma za ta yi mar amfani ta miki amfani. Ta kashi. Bari mu ƙara kira. Ba ta ɗauka ba. To gashi da ta ji an yi maganar saurayi sai ta kashe, me za ka ci akan wannan abu? Ni ko da ce ba yi wannan prank din ba na yadda da ita. Oke, ka ji da ita, amma da an yi maganar saurayi cewar ana kace kace ta faɗi sunan saurayi kuma sai ta kashe, kana ga ba wata matsala? Na tabbatar ba wani matsala. To alhamdulillah bukata ta biya.